Sanin kowa da kowa ne a ƙasar Najeriya ana cikin wani hali mawuyacin hali, halin talauci, halin da idan ka samu abincin safe baka da tabbacin za ka iya samun na rana ko kuwa na dare. To da wannan dama ne nake so in fito da mutane maganganu abubuwan da muka gani da idan mu ba wani bane ya ba mu labari. Akwai kungiyar mu ta IDIS wadda take zagayawa lungu da sako da suke fadin jihar Kano baki daya, kuma insha Allah muna nan muna ta shirye-shirye ba wai iya jihar Kano ba, akwai jihohin da suka danganci yankin arewa, insha Allah kowace jiha za a iya ganin mu. Da wannan dama ne nake so in yi jan hankali ga sanatocinmu, ɗan majalisunmu, gwamnoninmu, kwamishinoni da ministocinmu wanda suke rayuwa a Najeriya, don Allah su dinga yin kokari suna zagayawa ƙauyuka da suke ƙarƙashin local government ɗin da suke jagoranta domin duba halayen da 'yan wannan local government ɗin suke ci. Wallahi ilimi ya samu koma baya a arewacin Najeriya sosai fiye da tunanin kowa. Ƙauyukan da muka je waɗanda suke cikin jihar Kano samu samun maganganu da mutanen wannan yanki da muka je muka kai musu ziyara. Majority mutane abin da suka faɗa mana shine ta abincin da za su ci ake, ba ma wai ta kuɗin motar da za a ba yaro ya je makaranta ba ko a siya mai littafi ko pencil ɗin da zai yi rubutu a makaranta. Abincin da za a ci ma da ƙyar ake samu. So da wannan dama nake so in yi amfani da ita in ƙara jawo hankalin waɗanda Allah ya sa ba su tsinci kansu a cikin wannan hali na talauci ba, don Allah su dinga kai ziyara yankuna daban-daban na ƙauyuka domin su dinga duba halayen da ƙauyuka suke ciki makusantansu. Ba wai ina magana akan iya jihar Kano ba, a'a ina magana ne a iya faɗin arewacin Najeriya, domin idan haka ana yin hakan, ana zuwa ƙauyuka ana taimaka musu da ababen rubutu, ababen karatu da sauransu, da tsayawa yara ma waɗanda ba sa iya zuwa makaranta a tsaya musu akan su yi karatu, so insha Allah za a samu ci gaba a arewacin Najeriya, domin idan kun duba za ku ga duk an bar mu a baya ta wannan fannin. Sannan kuma akwai kungiyar mu ta IDIS, har gobe ina ƙara gaya muku wannan kungiyar ita ta al'umma ce, an yi ta ne don al'umma, kuma muna zagayawa lungu da sako waɗanda suke neman tallafi, muna kai musu tallafi gwargwadon abin da Allah ya hore mana muka siya da kuɗin mu, domin ba mu taɓa zuwa wajen wani mun nemi taimako ba, da kuɗin mu muke yi, kuma insha Allah za mu ci gaba da yi har gaban abada domin mu samu ladan mu a wajen Allah. Nagode, wassalamu alaikum.